wanda suka samu 18 years ba sa so su register domin watakila wurin na da nisa. Ina rokan su ne musamman matasan Zongo don yana da muhimmanci sosai ka samu voter ID card ka, don in baka da voter ID card baka da dama ka jefa kuriya come 2024 elections. Amma in baka jefa kuriya kuma ba, ka ba wayansu mutane dama kamar su je su elect gwamnati su baka. Wayannan mutanen nan su za su nuna ainihin kan da makomanka zai tafi. Don shi roka ne nike yi, nasiya ne muke yi don kan da bandawa suka zama yan Ghana, tonawa suka zama yan Ghana, haka nan muna da fulanawa yan Ghana, muke da musawa yan Ghana, muke da hausawa yan Ghana, muke da kunkumba yan Ghana. Don shi mu duka mutane guda da yan Ghana ne. Don shi magana nake son yi kenan. Hafiz TV, unique every day.